Are your audience welfare zaba mana? Are your audience kun dauko mana babban jarumi director haka zalika kuma marubuci. Ku kasance da mu a cikin shirin bakon Habib domin ganin bakon namu. Kada kuma bakon namu sunansa Ibrahim Bala wanda ya kasance ya lashe kambun jarumi mai tasowa a shekara ta 2018 na EMC Awards. Haka zalika shike dauke da kambun fitaccen director na shekara ta 2019. Haka zalika ya kara samu kambun girmamawa a shekara ta 2020 na EEMC Awards. Cikin farin ciki nake gabatar muku da Ibrahim Bala a matsayin bakon Habib. Ina ku Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa ku biyo mu cikin shirin. Barka da zuwa cikin shirin mu na bakon Habib Malam Ibrahim Bala. Barka ne. Amma dan me zaka kira da bakon Habib bayan ga Habib ya gwada ina kallo ni baka bani ba kuma kai mun tayi ba. Garka da mu. To masu kallo an zo wajen tun yanzu Malam Ibrahim Bala ya fara hadiyan yau akan mu ba Habib ya gwada. Amma karka da yanzu nan za a kama Habib ya gwada ka. Malam Faruk bismillah. Yawa. Yanzu na ji batu. Wadan gudun hijira ya gajala bai ce masha Allah. Yawa. Ko a'a ba shi wannan dan dana tukuna. To ai haka. Na dan zuwa. A ina zuwa tukuna. Malai Ibrahim Bala ya kaji dan dana? Wato gaskiya Habib ya gode. Yayi. Gaskiya ban ga laifin hukumar Nabdab suka bashi lambar girmamawa ba. Mutum yana iya samun wannan Habib ya gode. Ai wato zai iya hakura dukkan wani nau'in kayan abinci mai ruwa. Ina jin kan zan iya amsa dukkanin tambayoyinka tunda ka hada da Habib ya gode. Okay, tambaya ta farko da ni da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Takaitaccen tarihi na ni mutumin kasar Najeriya ne kuma jiha ta Kano. An haife ni a Kano na yi karatu na primary school da secondary a ƙaramar hukumar Dala na wuce CAS wato College of Art and Science Arabic Studies sannan na wuce jami'a ta Aici. Malam Ibrahim Bala ga kai dai director mai fitowa a cikin film sannan kuma mai shirya film to ga kana rubutu don bangare ka fara. Gaskiya da rubutu na fara. Rubutu shine mataki na farko da na fara yi kafin nan in yi kullun bala ni ma in zo a ci gaba da bara burin mu. Wani film ne ka fara yi na farko? Wani tsohon film ne gaskiya da ba kowa ne sanda shi ba inibi. Ya ka ji lokacin da aka daura maka kimaga a tashin farko? Tsoro fargaba. Ina ta dan tsoro kada in yi kuskure a irin ko horizon ina ko wani abu da makamancin irin wannan gaskiya na dan ji tsoro lokacin. Kana ɗaya daga cikin ɗaikokin jarumai wanda suke sauya characters ɗinsu daban-daban kamar Ibrahim Bala ɗin da muka sani a film ɗin Ashabul Kahfi ya yi character daban sannan kuma muka ƙara ganin shi a film ɗin Sai Na Gama ya yi character daban haka zalika a film ɗin Labari na series muka ganka a cikin wani character daban. Ya kake yi wajen soye wannan characters ɗin? To gaskiya wannan zan iya cewa kawai baiwa ce. Zaga dukkan wani dan adam kuma ce dukkan wani jarumi zaga ko wannan baiwa ta shi ba wai guda ɗaya ba. Allah kan iya ba kuma daga Allah ne. Wani zaga waka yake yi kuma takara, wani zaga rubutu yake yi kuma da takara, wani ma ya bada umar duk irin waɗannan. Zaga kawai baiwa ce da Allah kan iya ba wa ɗaiɗaiku daga cikin jaruman a masana'antar shirya fina-finan ta Kano. To kuma alhamdulillah ni ma ina iya daga cikin wanda na tsinci wannan baiwa zaka iya shirin barkwanci kuma zaka iya fitowa a nomulan da mara barkwanci. Ko akwai sagan mu ga Ibrahim Bala a cikin fina-finan kudancin Najeriya ko kuma na ƙetare ma? To akwai dan ma fara kuma ba da jima ba insha Allah za a gani. Me sirrin nasarorinka? Sirrin nasarori to daga Allah ne kuma da iyaye. Kasan duk abin da mutum zai yi gaskiya ya yi ƙoƙarin neman albarka da kuma sa hannun iyayensa ko ma menene in Allah ya so yadda da izinin Allah dai ga ya samu nasara. Waye gwaninka a cikin jami'i? Gwani na Ibrahim Bala. Kai ne gwanin kanka?
gaskiya ne. Okay, ina so ka kwatanta mana acting din Ibrahim Bala akan Anyo da Rishi Aswiya. Ni ba dan soyayya bane zan iya kwatanta maka daidai gurbin abin da zan yi. Gaskiya ban ji dadi ba. Raina ya baci. Ba kuma kyautata mun ba. Babu abin da na tsana irin in amincewa mutum, in yarjewa mutum amma ya ci amana ta. Ka duba duk kaure da nake wa Zara. Amma ta rasa da yadda za ta saka mu sai dai tana kaunar abokina. Ka ga yadda muke da Abdul amma sakonnin da na gani a cikin wayarsa ne da ta ji za ta iya kashe kanta ma idan ba ta same shi ba. Abin ya bani mamaki. Zara ba ta kyauta mun ba. To masu kallo kun ga yadda Ibrahim Bala ya acting mai kyau a nan wajen na tabbata ya cancanci tafi daga wajen ku. Tambaya na gaba. Ina so Malam Ibrahim Bala ina so mu yi wata wasa da ni da kai. In har kai nasara za mu baka kyautar Habibu Gold. Akwai takardu a nan wanda guda uku wanda kowane ɗaya daga ciki akwai sunan ɗaya daga cikin jaruman kamiyanta. Idan ka ɗauki ɗaya daga ciki za ka faɗa mana waɗansu abubuwa. Akwai tambayoyi da muka sa wanda za ka ba mu ansa a kansa. To amma kafin na amsa maka tambayoyin da za ka yi mu, ni ma ka sake bani dama in kurɓe Habibu Gold. Yau ba dan komai ba saboda nasarar amsa tambayoyin da na yi maka kafin yanzu yana ɗaya daga cikin kurɓar Habibu Gold ne da farko. Ka san wai Habibu Gold ne ake cewa wai bani ba da kai bani ba da a ranka kuma yaro mai kiwiya ba zan baka ba. Wato laifin na ɗi ƙarewa. Idan ina shan Habibu Gold sai in ji kan ma ya ƙare. Ka san fa lokacin watan azumin Ramadana daga an sha ruwa bare. Allah gunin daɗi. Ko in guli ta leƙa musai. Wato kana ji dole ne ma fa hukumar nabda ta bawa Habibu Gold takarda da kuma lambar girmamawa. Ba dan komai ba saboda Habibu Gold kamfani ne Gold mai inganci. Kuma shi kansa Habibu Gold yana inganta lafiyar jiki. Wata kaka da take ga mun da suka je Saudiya suna fitowa daga harami kawai sai ga katankatan na biyu gwata aka ce Sabil Nafisa Abdullahi. Shekarunta nawa? 26 zuwa da 7. To na karɓa 26. Wani fim ta fara yi? Sai wata rana. Wani abinci ta fi so? To, tuwon shinkafa. To, kun ji ansoshin da Malam Ibrahim Bala ya bada? Sannan kuma za mu duba mu gani in yayi daidai za mu ba shi kyautar Habibu Gold. Ah, Malam Ibrahim Bala ka zaka ba mu gama shirin ba. To, ina nan. Malam Ibrahim Bala, me zaka ce ma ƴan kallo game da Habibu Gold? Ina san na cin Habibu Gold. Ai wato al'umma. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa ku ci gaba da amfani da wannan yogurt na Habibu Gold. Ba dan komai ba saboda dukkanin wani lambu ne daɗi. Na jin daɗi, annashuwa da sanya farin ciki. Idan har ka sha Habibu Gold, to kuma magana ta kai. Kai ko da bakin ciki kake, kai idan da ni ina da dama, zan ba wa asibitoci dama cewar su bawa mai kamfanin Habibu Gold damar kai yagwad ɗinsa asibitoci domin zai taimaka gangar jikin nan adam. Habibu Gold yagwad ne mai kyau da inganci da kuma daɗi a baki. Ya gamsar da ku. To masu kallo ana muku kawo ƙarshen filin mu da mata ke ba. Na gode. A mun tare a shekara da shi za ka fika? A'a. Ita kai in na ci gasa za a bani Habibu Gold. Ito amma ni na fi son wanda zan sha yau in sha gobe in sha jibi in sha jitta. Yawwa. Masha Allah. Kana ka ba mu ka bari mu rufe shirin mana. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin mai suna Baƙon Habi, wanda ni ana samun buga sarki nake gabatarwa. Amma da din Arrow Entertainment and Media Concept da kuma ɗan bayan fage nake cewa mu haɗa a shirin na gaba. Madarar Habibu Gold zaɓi na cikar muradina.